to ai shi yasa kullum idan ana yi wa demokradiyyar Najeriya hisabi, ni ana wa mahanga nake ganin cewa duk lokacin da na ji masu neman goyon bayan al'umma suna shela da babban murya suna cewa za mu muku hanyoyi, za mu samar da ruwan sha, za mu inganta ilimi, za mu samar da tsarin kula da lafiya, za mu din, to ni na yadda ba mu ci gaba ba, saboda ya kamata a ce mun wuce wajen, a ce duk ƙarshen wa'adin neman goyon bayan al'umma idan ya ƙare an zo filin dagar siyasa. A gobe yanzu wace shekara muke jira a zaɓe a Najeriya nan gaba? Ba shekara ta 2027 ba. To sai an sake yin wannan alƙawarin. Kenan demokradiyyar Najeriya za ta dawoma akan alƙawarin maimaita abin da babu shi. Saboda kullum maganar da ake zamu ruwan sha, zamu samar da hanyoyi, da ke muka yi fashin bakiran nan cewa ka dubi irin hanyoyin da ake fara ayyukansu. Za a ba da contract na kwangila aikin titi ko daga Abuja zuwa Kano, ko daga Kano zuwa Maiduguri, ko daga Kano zuwa Katsina, ko daga Kano zuwa Bauchi. Duk mun irin waɗannan magana, amma sai kaga takicin yawa. Ga kamfanoni waɗanda aka ba su ayyuka sun fara aiki kaman gaske. Al'ummar da suka fito daga wannan yanki za ki ga suna ta murna, amma da tafiya ta fara tafiyar bata ma yi tafiya can da nisa ba, sai ki ga murna ta koma ciki. Me yake kawo irin wannan? Kuma duk wasu ayyuka da ake faɗa capital expenditure, irin su recurrent expenditure na ayyukan gudanarwa da manyan ayyuka, manyan capital projects nan, duk kasafin kuɗin da ake na shekara-shekara an yi iya makin nan kuɗin da za a kashe, kuma yana nan a cikin kasafin kuɗi. Ya kamata a ce daga lokacin da ake gabatar da kasafin kuɗi irin wannan, wanda a zaɓuɓɓuka da ake guda ɗaya zuwa 7 da gwamnatoci waɗanda suka gabata da waɗanda suka gaje su, me zai hana mu kawo ƙarshen wannan? Ai yanzu kamar prevailing trend ne halin da muke ciki yanzu a Najeriya. Yanzu ɗan Najeriya idan kika duba irin kukumi na tattalin arzikin ƙasa da kuncin rayuwa da ake ciki, baya fa da wata magana in ba abinci ba. Ina ka fito neman abinci? Ina za ka neman abinci? Daga ina kake neman abinci? Me za ka yi gobe? Zan tafi neman abinci. Me kake tunanin yi nan da watanni kaza? Zan tafi neman abinci. Har a wayi gari wai baka da wani tsari ko wani plan da ka sa a gaba na gina kai na ci gaba, magana neman abinci bata kare maka. To abin duba ne waɗanda kamar systematically, kamar da gangan sannan a hankali kenan duk waɗannan abubuwan suke faruwa. An tayin an rataye ruhin mutane ga tunanin yadda za su kullun cikin tunanin neman mafita shine abin wannan. Don haka duk wani abu wanda ya shafe su, wanda ya shafi makoma ko buri ko fata, duk wannan daga baya yake. Daga baya yake. Kuma kin ga idan kika duba DJ, za ki ga kasashe waɗanda muka yi tasowa na tatatar koyon tafiya, in kika duba history, kika duba tarihi, za ki ga irin ci gaban gasa. Ana ce musu kasashe masu tasowa, amma ni san mu da su kamar tsakanin sama da ƙasa. Abin takaici ne. Kuma in kika riga kika duba a ce wai yau an wayi gari baka da wata magana, ya zan yi surviving, ya zan yi in rayu, ya za in kai labari. Abinci ne. Rannan dinnan muna cikin wannan shirin kika karanto mana wani breaking news da muke kallo a screen na wannan akawunta ce a jihar Delta ne, wanda ake neman, ake zargin tawawuri nawa aka ce trillion ɗaya. Ta haɗa baki da wasu jami'ai, ta haɗa baki an yi habzi da wasu makudan kuɗaɗe, trillion ɗaya da motsi, kuma a kanta ce a wata jiha. To kin ga shi abin da yake tunani, mutum ɗaya ko waɗansu 'yan tsirarru za su dunkule makomar mutane miliyan 200 da wani abu su saka a cikin aljihunsu. Ya kamata a ce yanzu irin waɗannan abubuwa na bururruka da manufofi, in an kai ga cimma gacinsu, ya zamto cewar mutane suna iya mayyazewa. Abu ne ba sai mun zo nan mun yi mu tattauna ba. Mutane za su iya mayyaze su a tsakaninsu. Abu ne wanda hannu zai gani, ido zai gani, hannu zai ta.
ba wata gidoga a ciki. Ba gidoga a ciki, ba wani kwarai da gaske. Sannan kuma in ba a yi su ba ko ba a cimma gacin su ba, ya kamata a ce nan ma mutane su iya mayyazewa cewar wannan abin da ake faɗa fa za a yi ba mai yiwuwa ba ne, ko ba mai yiwuwa ba ne nan take. Abu ne wanda sai an shekara kaza don me wane izo ike yi mana daɗin baki cewar zai mana shi in ya zo bayan ya san kamar cefanen gobe. Me yasa mutane ba sa iya daga tambaya su ce a to ai wani abin da ifaɗa zai yiwu kan ba a yi mana biri boko. Amma sai duk abin da aka gaya wa mutane sai a tafi a haka. To wannan aiko ai ba karamin cikas. Ka gane me nake? Na gane duk lokaci to ai su fa mutane babban abin da zai baki mamaki da abin da zai sa. Ko tatsuniya ka zo kana gaya wa yaro kullun ita kadai guda daya. Ya kamata ya tambaya. Zai ce maka ba wata? Ba wata kwarai da gaske. To ai wannan babban abin da zai baka takeici kai ne mutum ya zo ya hau mumbari. Ya yi ɗororo an shirya masa gangamin zowa ya yi kamfen, in ya fito yana gaya maka abin da zuciyarka tana shakkun ba zai yi ba. Abu na gaba da za ka shi ne sai a ɗauki tafi raf Allah ya kiyaye ka. Sai ka yi. Sai ka yi. Ko garin ba kowa. Ko garin ba kowa kuma ko a shi sai rafanai za su yi? Ni ma ban ko kuma wasu daga Jupiter ina jin daga sama jannati ko? Kila za a aiko masa irin waɗanda suke mutanen Sputnik ɗin nan na Kumbo Apollo da sauransu. To ai wannan idan aka riga aka duba mu ma muna da nauyin da ya rataye aka faɗin mu. Mutumin da ya zo ce maka ai Bahaushe ya ce idan yaro ya ce zai baka riga, idan mutum ya ce zai baka riga, kalli tauyensa, ka kalli tauyen shi. To ai misali in wannan context din ka kawo ba bashi, in wannan misalin ka kawo, mutanen da suke zuwa a gwadabe irin na siyasa, za ka ga mun sani ba ko akwai wani rufa ido da suke yi wa masu zaɓe. Ai da kamala ake zuwa ko da cikar zati da capacity wa'annan abubuwan da ana zuwa mutum ya sako riga mai kwaro tana tafi na hakan nan da kamar takardar kilishi kamar takardar me kilishi na'am ina ji kuma ga hula ya sako ta tana kyalli bugun 200 ciki abu yau buje abu ge ita hula ga takalmi ba shani ga takalmi yana tafi ina haka ina kamar bujimin sa to kuma agogon wani iri ne Rolex ne ko to me kamar zuwa kaga ake aiki to amma abin da yake faruwa ba kuma ta sigar irin wannan shigar da ake magana ba wannan ba ita ce ba ma'auni kamalar ba ita bace ba mutum za a da shi ba ita bace ba to ai shi kuma wanda aka zo gurin sa din da zai tsaya yayi tunani ya tsayi a ransa na tsanaki ya kalli kamar shi da aka zo din natijar shi a matsayinsa na talakan kasa ya kalli wancan kuma shi da ya zo da irin wannan shigar an zo maka da ita ba sau ɗaya ba ne abin da yake ɗaure mun kai ke sani cikin tunani nake kallon abin shi ne ba na farko ba ba na biyu ba ba na uku ba an zo maka da irin wannan kamalar amma baka da dara ba shi wanda ya zo maka da irin wannan kamalar kalli rayuwarsa kuma inda za ka zo lokacin da ya zo dandalin inda yake so ya adresin ɗin ka yi maka bayanai irin wannan na roman baka kalli irin manya-manyan limousines ɗin motocin kawa irin wanda a turai ake ganin su za a zo a ajiye a kofar gidanka su za a zo a ajiye inda za a zo a yi muku bayani kai kuma idan ka riga ka duba dan kuɗin da za ka je ka tare dan adaidaita sau ma ya gagare ka wanda ya zo maka irin wannan alkawari yau an yi maka jiya an yi maka shekaran jiya an yi maka shekaran jiya can an yi maka baka gane cewa barna gabas take ba to yaushe zaka gane barnan a ina take wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake dama ita demokradiyya kullum abin da muke magana mutane su yi ƙoƙari su kauce kwaɗayi da abin da za su samu na lokaci guda wanda ba zai iya biya musu kishirwarsu ba da ɗan ƙanƙanin abu za a sai tunaninka har ma in lokacin zaɓe ya yi ire-iren irin waɗannan mutanen su baza mutane cikin al'umma wai a tafi neman sayan ƙuri'arka kai da ka sai da ƙuri'arka a dokar ƙasa mai laifi shi da ya saya a dokar ƙasa ya yi laifi ai yancin ka yasa ƙuri'ar ka yancin ka ce kuma duk wani yanayi da za a ɗauko wanda ake tunani a yanzu a halin da ake ciki abu ne da ya kamata mutane su zauna su yi tsayi su gani cewa
yanzu mu a Najeriya a cikin shekaru 25 muna jamhuriya ta 4 ba mu wuce maganar ruwa ba mu wuce maganar lafiya ba mu wuce maganar wutar lantarki ba mu wuce batun maganar ilimi ba mu wuce maganar samar da aikin yi ga miliyoyin dubatan matasanmu waɗanda suke da capacity, waɗanda suke da ƙwanjin yin abin da ya dace a doron dogaro da kai da sanin ciwon kai. A ina makomarsu duk ba mu kalli wannan ba. Duk lokacin da aka zo dandalin kamfe, magana jiya bata canja da magana shekaran jiya ba, ta shekaran jiya bata sauya da magana shekaran jiya waccan ba. Shin har wani tsawon lokaci ne za mu kai da za a wayi gari mun zo mun zauna muna bikin kawo ƙarshen irin waɗannan abubuwan da ake mana alƙawura da su a lokacin kamfe? Abin dubawa ne. To don haka idan muka duba duk ƙasar da take a duniya, in dai tana so ta gina a gwadaban dogaro da kanta, to sai masana'antun ta sun bunƙasa. Kuma in muka dubi irin koma bayan da aka samu daga lokacin da aka ce an rufe kamfanoni da yawa, abinda mai tunani zai kalla, misali kamar a nan Kano da muke magana, a ce masana'antu kamar 700 da wani abu tsakanin Calawa da Bamfai da Sharaɗa ba sa motsi, duk inda ka wuce sai dai ka ga garkame man kwaɗan da mahadika ture kwaɗan a jikin inda aka kulle shi. Garkam kenan. Za a wayi gari, tambayar da nake wa kaina, wai ina mutanen da suke cin abinci a masana'antun nan? Da idan kika je Calawa, Bamfai da Sharaɗa, ma'aikata guda, idan kika ga kekunan ma'aikata leburori, tambayar kaina nake nakan ce anya wani ko in ya fito ba zai iya musanyar kasuwa ba yana sani ba, saboda sai in ga ta ina ma wane ne zai gane nasa tsakanin babura, tsakanin kekuna, kuma ka gani babu mace babu namiji, kowane jinsi akwai, tsofaffi da mata da masu matsakaicin shekaru da matasa waɗanda suke aiki a masana'antun nan. A waye gari masana'antu 700 da wani abu sun rufe business, to ina ma'aikatan suke? Kuma kullum maganar gwamnati magana ce ta shawo kan matsaloli irin na tsaro. Fatara da rashin aikin yi da talauci su suke haifar da rashin tsaro a kowace ƙasa a duniya. Kuma an waye gari cewa waɗanda fa duk suka rasa ayyukan nan nasu, akwai waɗanda za su rungumi kaddara a rayuwa, ba za su barau ne a hanya su rayu ba, ba za su aikata ba daidai ba don su ci abinci. Amma akwai waɗanda in gumu ta yi gumu za su manta da wannan hudubar, za su samu kansa inda ba su taɓa tunanin za su samu. Wanda baya da aikin yi, a ina zai samu gurin aikin yi? Yana workshop ɗin Devon. Zuciya za ta shiga saƙe-saƙen mai zan yi domin in rayu. In wani ya yi haƙuri, wani ba zai haƙuri ba. Wannan shine yake haifar da laifuka da yawa da suke yaduwa a cikin al'umma. Ka saba da tudun dafawa da kake kai, aka ce an waye gari babu tudun. Kana rawar jiki, kana so ka jingina a gurin da duk inda ka gama jingina za ka yi domin ka kubuta. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da rashin aikin yin da rashin motsin tattalin arzikin ƙasa da yunwa da fatara su suke haifar da bala'in da suke fada a cikin rigingimu na rayuwa, su zo kuma su gallabi 'yan tsirarin jama'ar da su suke haƙurin fafutuka ta yadda za su ga sun kai labari ta hanyoyi ba na barauni a hanya ba. To saboda haka idan aka tsaya aka duba DJ, za ki ga cewa idan gwamnati tana so ta gina wani kwakwaran harsashin da zai zama abincin gina ga al'ummar ƙasa, dole sai economy ya yi fikin, sai tattalin arzikin ƙasa ya yi motsi. Kuma ba tattalin arzikin ƙasar da zai motsa ba makamashi. Ta madalla mita 93.1 zangon FM ma sauraro, bar mu leƙa sashen mu na talla, muna dawo.